idan da rai da rabo kada za ki sami yabo masoyiya ta. No. No. Hey! I meet me. Baby, kin ga barawo rana tsaka wai gurugu? Bari bai da sai nisa, zai kamo shi a gaban zan tattaka shi, nuna mai bambancin mai kaba da gurugu. This man! You think say they wise? Run. No. Baby, so ki gani mai kafa ne ya gudu. She what?